Fasahar zamani, fasahar zamani, fasahar zamani, fasahar zamani. Fasaha tamkar wuta ce, tana da amfani sosai, amma in ba a sarrafa ta da hankali ba, za ta iya ƙona rayuwa ƙurmus. Ku yi amfani da fasaha don gina rayuwarku ba don rusa ta ba. Malam Usman kenan. Malam Usman kenan. Yanzu Malam Usman saboda Allah har kana da bakin da zaka kare wani dan siyasa. Ai ni matsala ta da kai mai matsala ne. Saboda wannan magana taka babu komai a cikin ta illa san rai. Da zaka zo ka dinga wannan magana anan. Kai Ibrahim kana da matsala. Kullum an yi magana sai ka ce mutum yana son zuciya. Faɗa min me ya son zuciya a cikin magana ta. Okay, kamar mu yanzu zaka zo ka kalle mu. Ka zauna kana kare wani dan siyasa a gaban mu. Ka manta da irin zaluncin da suka yi mana? Ai ni ba kare su nake yi ba. Ni maganar na faɗa shine mun yi deserving su mana duk abin da suka ga dama saboda ni ba na maganin laifin su gaya ma gaskiya. Mun yi deserving. Oke kana so ka ce mun zaɓe sai dama domin su zo su cutar da mu ba domin su amfane mu ba? Ba maganar cuta ake yi ko rashin cutarwa ba. To maganar da ake shine 'yan siyasan nan kuɗi suke biya a zaɓe su. Ba wanda yake zaɓe don 'yancinsa sai few of us ne suke zaɓe saboda su kare 'yancinsu kuma su zaɓi cancanta. To idan ɗan siyasa ya ɗauki kuɗi ya baka ko naira 5 ce dan ka zaɓe shi kuma ka zaɓe shi don wannan kuɗi ya siya 'yancinka. And you have no right to challenge him on that. Abokina kai da kuma kullum da wasa da dariya kake zuwa ga mutumin ka nan ma baka tsokane shi ba. Me ya faru ne? Din na ganka wani haka. Tabbas sai mun tashi mu dawo. Me kenan? Me kenan? Kun fi kowa sanin maganar da nake fa kan hanya nake magana. to Malam Ili yanzu ya kake so a yi? Ok, kana nufin yanzu mu za mu tashi mu je mu ɗebo kwanuka mu ɗibi ƙasa mu cike wannan ubar doguwar hanyar nan? Ya kana irin wannan maganar? Mu tashi mu je mu nema kan mafita ta yadda za a zo mu ma a jara mana hanyar mu wana. Kana wani maganar yara dan Allah dan Annabi. To yanzu kasuwa ce ba ma zuwa ko kuma ba ma neman kuɗi. Gaskiya ne magana ce wanda take buƙatar nutsuwa. Dole sai an zauna. To shine ni ma abin da na gani ko kuwa abu. Hakan da ya kamata. Lokacin shan maganin ka yi. Ni fa na warke fa. Kamar ya kawar, da Allah karba sai na wanka maka mari kana cin wani kawar ke? Ya na ji ana magana mari kuma wa za a mara. Wai ina masa magana ya sha magani ba zai sha ba. Haba Yusuf kai sai ka ce karamin yaro ko jinjiri ai an daina musu da shi akan magani. Ba na maganin. Karbi maganin ka. Rike mana. Ni wallahi malaria na tana bani mamaki. A ce abin ya ci ya ki cinyewa? To ya zai cinye kanwata. Kina gani anguwa duk bola kwalbati ko ina ya lalace kwata tana yawo a cikin al'umma mutane na rayuwa tare da datti. A dole cutuka su yawa. Wallahi kaga ya da zuma akan titi na saboda rashin kyan hanya wata bari ta yi akan hanya. This is not the first time. A garin nan bakki yau kika fara jin labarin
an yi barin ciki akan wannan hanyar wannan unguwa. Hanyar ba ta da kyau kwata-kwata, ni ba yadda za yi ina da mata tana da ciki wai a ce wai in bi da ita wannan hanyar wai akan a dai sau ko mota, wallahi ba zan iya ba, kwara mu tafi a kafa din nisan tafiyar. Gaskiya Allah ya sa mu dace. To yanzu me abin yi? Dole za a samu yadda za a yi, saboda in dai aka ci gaba da tafiya irin wannan kanwata gaskiya akwai gagarumin matsala. To ni yanzu zan samu fita kanwata, idan mama ta dawo ki ce mata na zo, zan dawo kuma idan ta dawo insha Allah. Kai kuma Yusuf kana shan maganinka, kar kai wasa da shi. Sai ka dawo. Usman na ganka haka? Wallahi abokina Ibrahim bana jin daɗi, yanayin jikina ne gaba ɗaya bana mutu. Ba dai zazzabin nan da ake bane kama ka? Kawai dai yanayin nan da ake ciki ne fa Ibrahim, bai kamata mu zira ido ba. Matsala kuma? Wace matsalar? Karka ce min dai kana cikin mutanen nan masu ko in kula akan matsaloli na unguwa. Baka san abubuwan da suke faruwa ba? Wannan hanyar mata nawa ne masu ciki suka bari a babban hanya, a hanyar zuwa su asibiti saboda rashin kan hanya. Cutuka nawa mutane nawa suka kashe saboda rashin kwalbati na unguwa. Kana tambaya ta kuma wata matsala? Usman, matsala fa ba za a taɓa rubuwa da ita ba. Abin nan mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, tunda ya ƙi ruwa kawai mu kyale a ci gaba da tafiyan nan haka. Ni a gani na gaskiya. Ibrahim, saboda kawai mun ƙoƙarta sai wannan hujjar ta zama dalilin da yasa za mu tsaya daga gugurmayar da za mu kawo unguwarmu mafita. Iyayenmu ne fa da ƙannanmu da yayanmu suke zaune. Wala Allah mu ma mu aure mu zauna unguwar. Amma kawai saboda mun dan gwada sai mu gaza saboda wannan hujja. Gaskiya wannan shawarar ta kafa ta karbuwa. To idan ba hakan zami ba yanzu me ya kamace mu, me zami iya? Yadda zami shine mu kira matasan unguwar nan waɗanda muke da kungiya irin su Abu su dan ilu, mu kira su a zo a zauna a tattauna a kama fita. Ka ta Usman. Gaskiya ba dai so kake ka ce karo za a haɗa kuɗin da za a je a wancan abin ba ko? Duba da yanayin da mutane suke ciki fa yanzu ana cikin ko wani yanayi fa. Ka san halin rayuwa fa. Ni kuma dai menene dai za a yi a zauna a yi shawarar, ba dole sai an karɓi shawara ta ba ko taka. Kowaye ya kawo wacce za zama mafita ga al'umma wannan unguwa, ita za mu bi mu ci gaba da tafiya ko kuwa? Shikenan Usi, abin da za a bari zan kira Habu, zan kira shi za mu yi magana. To kawai shikenan mu haɗu da wuri, sai an jima abokina sai mun haɗa gurin taron. Usi ba matsala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yawwa, da farko ba sai na maimaita abin da ya haɗa mu a nan gurin ba, kowa abu ne da kowa ya sani. Matsala ta rashin kyan hanya da irin yawan haɗarurruka da ake akan babbar hanyar unguwar nan da kuma cutuka da suke yaɗuwa saboda rashin kwalbati na wannan unguwa shine haɗa mu a nan gurin. Tunda mun bi 'yan siyasa da muke tunanin za su iya yi mana wannan abu kuma sun gaza, to ina ganin lokaci yayi da ya kamata mu matasan wannan unguwa mu tashi mu nema wa kanmu mafita. Wannan gaskiya ne. To amma ta yaya za mu fara? Tunda wannan tafiyar fa babba ce kuma tana da buƙatar maƙudan kuɗaɗe, mu kuma bamu da shi. Ka ji maganar gaskiya, ni ma ina kan wannan fahimtar. Babu ta yadda za a ce ka ɗauko irin wannan abun baka da kuɗi. Sai yi ba. Kuna ji? Afan faɗa kanmu gaskiya. Kar mu je mu ɗauko yakin da ya fi ƙarfinmu. Saboda gwamnati, masu madafun iko da masu kumbar susa a gwamnati sun kasa. Sai mu da muke tasowa a yanzu, kuna ganin anya aikin za mu iya kuwa? Shine ni ma dai abin da na gani. Mu gaya kanmu gaskiya. Kana ta gaskiya. Ko ba ɗan ƙarami ba. Ai ni a tunanina idan mutanen da suke cikin wannan yankin namu ba su iya ba, ko wasu masu kuɗi ko waɗanda suke da madafan iko, to ina ganin 'yan wani yankin ai za su iya yi mana ko? To ai ban san su ba. To dama ai ba zuwa za su same mu ba, mu ne za mu je mu neme su. To ta ina za mu fara? Yanzu muna cikin zamani na social media, za mu yi amfani da social media ne don mu tura saƙon mu je ko ina a duniya. Tabbas haka ne, ni ma wannan shine tunanina. Dole Allah ya ce tashi in taimake ka. Abin da za mu yi shine za mu je mu ɗauki bidiyon duk inda yake da matsala a cikin unguwannin nan. Titi ne mara kyau, kwalbati ce ba ta da kyau, za mu ɗauki bidiyon gurin sai mu yaɗa a duniya, irin su Facebook ɗin nan, Instagram, Twitter, TikTok. Yanzu za ga abin ya karaɗe ko ina da bloggers sun ɗauka sun fara sawa. Insha Allah ina ganin za mu samu mafita wannan unguwa. Da gaskiya hakan mai wannan ma shawara ce kuma kai kamata yi.
Allah ba mu sa'a. Allah ya sa kuma sakon ya ji. Wannan gaskiya ne. Abin da yake faruwa shine gaskiya ba za mu ci gaba da zama muna matasa a wannan anguwa muna jure irin waɗannan abubuwan da ake yi mana ba. Mu ma 'yan ƙasa ne, mun zaɓa ne saboda a yi mana aiki. Ba yadda za a ce iyayenmu da ƙannenmu da yayinmu suna cikin wannan anguwa, kuma muna zama a cikin wannan titin. Wannan fadama ce ma ba titi ba. Fadama ce wannan. Da haka muna kai kukanmu ga gwamnati da a zo a gyara mana wannan titi. Saboda matanmu suna zuwa za a kai su asibiti, masu ciki ba sa iya zuwa asibiti lafiya. Ya za mu da rayuwarmu? Yanzu a ce wannan ɗan adam ne yake wucewa ta wannan hanyar, ko dabba ce take wucewa ta wannan hanyar za a yi musu haka. Gaskiya za mu tura wannan abun ko ina da ko ina a gani dan a san halin da muke ciki. Kuma tura ta kai bango, mun riga mun iya hakurin da za mu iya yi. Da haka yanzu lokaci yayi da mu matasan anguwa za mu tashi tsaye mu tura kukanmu duk inda ya dace a bi mana kadunmu. Gaskiya yi mana wannan titin. In ba haka ba za mu ci gaba da tafara duniya halin da ake ciki. Zaɓe muka yi duk wata hanya da ya kamata mu bi, rubuta takardu zuwa gidan gwamnati, duk wani tsari da ya kamata mu bi shi ya iya aiki. Don haka muka yanke shawara za mu bi wannan hanyar social media saboda ita ce gatan kowa. Ko baka da kowa yanzu media za ta iya ma komai. Don haka wannan abin za mu tura shi ta ko ina. Da Allah yan uwana matasa ko a wannan anguwa kake ko ba wannan anguwa kake ba, a yada wannan bidiyo ko ina saboda mutane su gani a kuma dau mataki akan abin da yake faruwa. Ba za mu ci gaba da lamunta ba. Kalli zurfi ruwa kamar zai shanye ni, kalli. Ba muna bukatan dole bane, dole sai an mana, muna bukatan adalci ne. Anan na rasa kanwata, anan kanwata ta fadi ta mutu. Wannan adalci ne? Mun zabe su saboda a mana adalci, amma ba a mana adalci. To wallahi adalci muke bukata. Anan na rasa kanwata, bi sabilillahi rasul, bi sabilillahi rasul. To wallahi adalci muke bukata, kuma sai an mana adalci. Allah ya ji kanmu wata da rahama. Ai laifin shugabanni ne. In ba laifin shugaba ba, sai kanwata ta fadi ta mutu a nan guri. To muna bukatan a mana adalci. Wallahi sai mana adalci, kuma in ba mana adalci ba muna nan anan zamu ta zama, anan zamu ta rayuwa, kuma wallahi sai mana adalci fi sabilillah rasuli. Mun rasa gannan mu, mun rasa yan uwan mu, mun rasa iyayen mu, amma muna adalci ba muna adalci. To wallahi mun farka fi sabilillah, fi sabilillah. Lokacin zabe ba inda ake shiga, ko ina sai an shiga an kai akwati, ko cikin ƙasa ne an kai akwati, amma wai sai ake zuwa mana titi. Cikin gari ma ba za a yi titi ba. To talakawa ba wanda suke cikin ƙauye masu nema da gyar ya taya za su je cikin kasashen su kwanta. Fi sabilillahi, ku duba fa, ku duba motoci ne suke wucewa, amma anan suke fadi, suke kashe kannan mu, suke kashe ƴan uwan mu, suke kashe masu babura. Wannan adalci ne? To muna buƙatar adalci. Tabbas sai mana adalci, kuma in dai ba ai mana adalci ba muna nan anan zamu ta zama har sai ai mana adalci. Wannan ai ba adalci bane ai. Wannan ba adalci bane ai. Fi sabilillahi rasul. Ku duba ba, me talaka zai ce, me talaka zai ce, ba abun da talaka zai ce. Ku duba wannan ai ba adalci bane. Saboda haka muna buƙatar adalci. To agunka ne ba yawa, ai albarka ake nema, ko ba gaskiya ba? Wallahi yau kaga kwata-kwata abun ba yawa ne. Yawa, tashi yaro, tashi ku je, yawa ku je karbo. Kai da haka dakata, ba har ga ka tashi ba, kin ga abu ne fara zuwa. Karbi Salmanu. Yawa, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Barkan ku baba. Yawa, madalla Allah ya saka. Allah ya bada lada. Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan muka ba. Yawa, hajiya. Kai ya sanni dai. Kai Allah ya albarka. Allah ya albarka. Allah ya bada lada. Allah ya bada lada. Ba a haka. A gaban su da Allah, cin mutunci da Allah. Allah kai kafe su. Saboda Allah. Hajiya, Allah ya ji kan mahaifa ba. Allah ya bada lada. Na ce baba, ba wani hanya da kuke samu ne na tallafi irin na masu bukata na musamman? To sai dai irin naku nan kamar yadda kuke taimaka mana din, amma in dai ba wannan ba, yau mu ba zan mu. Wallahi ba wanda zai maka, mu ba wata hukuma da ta taba ma tuhuma ta taimaka mana, dubi yara. Shi zaka biya musu abin da za su dan ci. Wallahi tallahi ranki dade, kin ga gidan haya muke. Ba cin yau, babu na gobe. Kin ga ƴaƴan nan ba karatun allo, babu na bokon, gaba ɗaya haka muke zaune kawai ragajam. Wani lokacin wallahi in muka samu muka dan sha koko da safe baiwa Allah, sai mu kai sallah azhar mu sake ci ba. Ai ko akwai hanya baba da take taimakawa masu bukatu irin ku, ba daga iya gida Najeriya ba, har da kasashen waje. Application ne da ake budewa, ko da za ku samu masu babbar waya za su na bude muku, za su shigar da sunayen, kuma insha Allah za a dace baba. In Allah da za ku yi mana addu'a. Insha Allah. Yanzu dai ina gashi yanzu mu ina tare da shi, in ban iya tashi ba shi yake tashi. Wallahi. Amma yanzu tunda kun ba mu wannan daman, Allah yadda ba zan manta ba, da an je an sa CRC za a gano ku ko. To insha Allah za mu yi. Yanzu ma hakan ina jin mu haƙura da baran mu je don waccan tafi buƙatar.
wakila ka san muna da issues fa. Sosai Mun ba. fara yin zama ko ba mu gama ba. A kuma lokacin koma hutu ya zo. Kaga za a koma makaranta haka next week. Wai hutun su kake magana? Ya kamata a ce ai mun fara shirye-shirye tun yanzu ai. Kuma fa haka ne. Amma yanzu me ya kake ganin za a yi? To ai yanzu ko wancan zaman da muka fara ma ba mu gama shi ba. Kaga me na gani? Me ya faru? Ka gani abokina. Me fa? Gaskiya social media tana aiki. Kalli yadda aka fara gyara hanya an fara kaya shi. Wai Gashi ka rike ka gani. masha Allah. Gashi nan. To wallahi shine ikon Allah. Lallai fasaha zamani ta yi aiki a wajen nan. Ai abokina fasaha zamani ba abin da ta bari a wannan rayuwar ta. Gaskiya ne, gashi na gani? Wallahi. Wannan abun farin ciki ne. Kai alhamdulillah. Wani daɗi da annashuwa nake ji a zuciya. Alhamdulillah wallahi. wallahi ina gaya maka kuma duka irin wannan al'amuran sun sha faru haka Kai? wurin nan ne wallahi da muka yi bidiyo Wallahi shine. lalle fasahar zamani ba ƙarya ba. ba ƙarya ba ikon Allah masha Allah Wallahi yayi kyau sosai wajen. wallahi na gaya maka Yes! Mun yi kira kuma an amsa.